kowa akwai wata harka nan wallahi ni ma nan wallahi ba kudi harkoki sun tsaya kaga nan mu da ke ciwo harkoki kaga nan mu duk in so fatuli shadda mu wallahi duk harkoki yawa ta samu ta ga in mutum ta tsaure yawa na kana shigo wallahi harkalla ta samu to dare in kana biya kana zuwa ka sai da zaka ce wa a'a to za ka mallan lalawa mana ajikin naka wai ba mana ajikin ka na so yake kana ce mishi haka nan zurma haza ce shiwawa to ya zurma sai ka ce baro mana ne haza mu ita ciki sai a tare tana au ka yi haka nan zai to makini in fira nan ya Megida Megida barka an wani lahiya lahiya lawo da Allah ajihon gala ka riba masu yi kyau ciao Megida ai ko ga ajihon da zuri wallahi kai ka baro man naira ta rubu ciki wata naira rubu mai wallahi ka baro man naira ta rubu ciki wallahi ko kwandala ba wallahi ka baro man naira ta rubu ciki baro man naira ta rubu ciki ko nawa ba ka ce an baro kai baro wallahi sai ka kawo naira da dubu ko zero wallahi sai ka kawo wallahi sai Allah ya kawo ta wallahi sai ka kawo ta Na kira wasu Allah, wallahi tallahi ƙarya ce.